Mai girma Farfesa, kun dawo daga yajin aiki tsawon wata 8. Shin akwai wani sabon tsari da kuka tanada domin gudanar da lectures? Ba wani sabon tsari. Ɗalibai su karkaɗa takardunsu su kuma karatu domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Next. Wasu daga cikin ɗalibai na ganin cewa su fa sun gama karatu ba zancen dawowa. Me za ka ce a kansu? Su ajiye wannan ƙudurin. Su dawo tun kan lokaci ya ƙure. Daga baya su zo suna da nasani. Rashin ɗorawar babbar asara ce ga al'umma. Misali, akwai mutane da yawa wayanda suke taimakon al'umma da karatun da suka yi. Like engineers, doctors, lawyers, and many more. Da ba su tsaya sun jajirce sun yi karatu ba, da ba wanda zai san su bare ma har ka je su warware maka problems ɗinka. There is a time. Masu harkar sufuri suka tafi strike. Aka rasa wanda zai faɗa aji. Ƙarshe wani barista ya shige musu, ya sama musu ‘yanci. Da bai karatu ba, da hakan ba ta faru ba. Irin wannan examples ɗin, there are many. Shawarata, ka dawo. In kuma ba haka ba, za ka zo kana cizon yatsa. Next. Mai girma Farfesa, menene babban burinka? Babban buri na yau a muni on top. Next. Ana da ɗaiɗaɗin cewa wai za ku sake koma yajin aiki saboda gwamnati ba ta biya ku salary complete ba. Shin ya abin yake? Alright. Interview is over. Ɗalibai suna can suna jira. I have a lecture to attend. Ilimi ne a yau yayi karanta, rashinsa shi ke sa wani sata. Mu je zuwa ko za mu jigata, a gyara ilimi shine bukata. 100% harkar a